Beat na Karina Record. Alelele, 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 waya dab sabon salon rawa ne kowa ya taka waya dab. Alelele, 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 waya dab sabon salon rawa ne kowa ya taka waya dab. Sarki ake kira na gwarzo a waka. Waya dab, kowa ka ganshi baiwa Allah ya bashi. Waya dab, yaran da ke a kasu wata ganza ya tashi. Waya dab, sabon salon rawa ne kowa ya tashi. Waya dab, yara ku taka. Waya dab, matasa ku taka. Waya dab, samari ku taka. Tsofaffi ku taka, sabon salon rawa ne na ce ku taka waya dam alalelelele waya dam alale alalelele alalelelele waya dam Larabu ne ya so Yusuf zan yi waka waya dam kuma na yo a taka waya dam saboda shi idan sun zo duka ka dauka waya dam so na gari na zo na ce ku taka waya dam alalelelele waya dam alale alalelele alalelelele waya dam alale alalele waya dam alalelelele waya dam rashe doka tambari Yusuf zan yi waka mubarar ka taka garbin ka taka alfaida studio mun san ba kamar ku create na fi da sun mun san ba kamar ku ya ba kamar ku Kaduna ba kamar ku Nigeria ba kamar ku alalelelele alale alalelele alalelelele alalelelele abokai ina kira na ce muku ku taka isa haka nan kidan dan kai ma ka taka Lurwan Halifa ya kuma ku taka Abdulganil ka taka baiwa da hankali so na gani gare ka Allah ne ya baka waya ta da kai gurin na yau zai ji duka waya da alalelelele alale alalelele alalelelele waya da Ahmad ka taka Marzo ka taka Gali ka zo ka taka Halifa zo ka taka Suleiman ka taka Yaro Hafizu aboki kai ma ka taka Ashmu zo ka taka Musa Nasara wa DJ kai ma ka taka kowa ya taka ni ma na taka so na kari na zo na ce ku taka yara ku taka matasa ku taka mata ku taka gayu ku taka tsofaffi ma ku taka alale alale alale